الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الله يا قوم يو ران لهدي وطن جماد ثاني نادى قوانا يوني قوانا نفرقو هجرة نمي قدم صلى الله عليه وسلم نادى شكرا دبو دا داري خدو دا أربعين دا خدو يا دا شي دا وطن ديسمبر نادى قوانا 20 دبيار شكرا عفوان النبي إيسى عليه الصلاة والسلام نادى شكرا دبو بيو دا 20 دبيو منا تايدا أمدة الأحكام وعند حافظ الشي عبد الغني يولى فاشي سانن عبد الله بن عبد الرحمن بن صالح آل الشي شيخ ما الله يتيم كامي يكو كري يمي شري يسامي تيسير الألام منا تشكم بابي نسل الجمعة وعند منك شيء أو أن جنساتي دا شيء متنا دا إيه قرار الجمعة da bai kamata ma ya je aiki ba. Daga lokacin da rana ya fada, ranar Alhamis, ya kamata alakanka da Ubangijinka yana da ƙarfi, sannan cikin dare kuma ka ringa yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har garin Allah ya waye, sannan ka ringa yawan addu'a ranar Juma'a kafin rana ya fadi. Wanga shi ne ranar Juma'a, kuma cikin sati shi ne ranar da yake ake kulle kofan wutan jahannama, kuma cikin sati shi ne ranar da yake kowane lokaci Allah na karban addu'a. Yau inda za mu tashi a cikin hadisin da yake yana da alaka da Juma'a, al-hadis al-hadi wa salasun ba'da al-mi'a, hadisi 131. عند زامتاشي كنا أنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جاء منكم الجمعة فليغتسل. وانك حديثي بخاري يرويتو إمام مسلم يرويتو دسورة معلومة أنكر بودك عبد الله بن عمر Allah ya kara musu yadda da shi da uban Sayyidina Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man jaa minkum al-jumu'a, ay man jaa al-jumu'ata minkum, duk wanda yake zai zo Juma'a daga cikin ku ko musulmai, falyaghtasil, to yayi wanka. Lamun gaba na ce mai lamul amr, lamul amr bai shiga shi dai cikin fi'il mudari. Duk wanda ya san ya zo Juma'a, to yi kokari ya yi wanka, mana wankan sarki za ka yi, sa'annan ka zo masallaci ka yi sallan Juma'a. Shin wankan nan wajibi ne? Shin wankan nan sunna ne? Shin wankan nan mustahabi ne? Shin wankan nan ya kamata ne ko dai me? Mu ji abin da malamma za su faɗi. اختلف العلماء في غسل الجمعة. ما لما سنكر وجونان سئلمي أشكن شأن وانكا نجمع. فذهب الظاهرية إلى أنه واجب، مستدلين بحديث غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. متفق عليه. داود الظاهري ده امام ابن حزم الاندلسي ده وين دي كنا راين سنچه وان كان جمعه واجبيني
saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ghuslu yawmil jumu'a wankan ranar jumu'a wajibun wajibi ne ala kulli muhtalim akan dukkan baligi duk wani baligi wankan jumu'a wajibi ne akan shi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadi wanga hadisi imam al-bukhari da imam muslim sun karwaito wanga hadisi amma zaba al-jumhur ila annahu ila istihbabihi mafi yawancin malumma malikiyya shafi'iyya hanafiyya hanabila sun je akan cewa wankan jumu'a sunna ne ba wajibi bane bi mana idan an ka ce wajibi in baka yi shi ba man ka zo kai sallan jumu'a za ba ka ladan sallan azfar ne ba ba ka ladan sallan jumu'a idan kuma ka ce sunna kuma idan baka yi shi ba ba ka jallada amma in kai sallan jumu'a za ba ka ladan kai sallan jumu'a amma ba ka jallada wankan sallan jumu'a wanga shine marba tsakanin wannan da wannan sun ce ba wajibi bane mustadillina bi hadis al-hasan an samura anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man tawaddaa yawm al-jumu'a fa biha wa ni'mat wa man igtasala فالغسل أفضل رواه الخمسة النبي صلى الله عليه وسلم يأتي من توضى يوم الجمعة وان ديكي ياي الولا ران الجمعة شيء ذو مسلا فبها ونعمت توياي ومن اغتسل أما وان ديكي ياي وانكا فالغسل افضل وان كان يافي تو ga kaida kuma mai hankali gina yin abin da yake yafi ne wanga hadisi malumma guda biyar sun karwaito Ahmad ibn Hanbal Abu Dawud Tirmizi Nisa'i Imam Ibn Majah malumma guda biyar ga sun karwaito amma karfin su bai kai karfin Buhari da Muslim ba akan haka za mu ga in dai mutum yana da hankali kuma ba wani dalilin da yake ya hana shi wanka to ranar jumu'a ya kamata yi wanka ba wankan soso da sabulu ba wankan sarki ake nufi qala ibnu daqiq al-eid imam ibnu daqiq al-eid wanda yake shi ma ya zana littafi wanda yake yayi sharhin wanga littafin da muke karanta wanga ya ce wala yuqawimu sanadu hadha alhadith alahadith almujiba wa in kana almashhur fi sanadihi sahiha imam ibn daqiq al-eid ya ce wanga hadisi da jumhurul malumma sun ga kafa dalili da shi akan cewa wankan ranar jumu'a sunna ne suka ce wanga hadisi bai iya yayi karo da hadisin da yake ya ce wajibi mana hadisin da ya ce wankan jumu'a wajibi ne ya fi wanga hadisi karfi ya ce ko da wanga hadisi shi ma ya inganta amma ingancin shi bai kai hadisin da yake ya ce wajibi ba don ya zo a cikin sahihi Bukhari sannan ya zo kuma a cikin sahihi Muslim wa ajabu an alhadith alladhi istadalla bihi adh-dhahiriyya bi annahu yufidu ta'kid as-sunniyya jumhur malumma sun ce hadisin da yake ya ce wajibi ne mutum yayi wanka ranar jumu'a nan yana nuna cewa sunna ne mai karfi mutum yayi wanka ranar jumu'a amma ba wajibi ba ne saboda a ringa lura idan aka ce wajibi in ba ka yi ba to kana da laifi abin da ya kamata a ringa lura kenan duk abin da aka ce maka wajibi ne in ba ka yi ba kana da me
كان ده ليفي أما أبين ده كشيء سنة أم بكيبا باك ده ليفي كم باك ده لا ده سو يسوع سنة قالين شيء وانا حديثي هنا نونا شيء وا أي وان كان جموع سنة نيمي كرفي أما بواجه يباني وأن من الواجب في الحديث ما نم واجب ديكي يا ذوكي حديث ديكي وان كان سركي ران الجمعة واجب نا أبن نفنشي الحق كما يأتي غسل يوم الجمعة حق على كل مختلف أي وان كان ران الجمعة حكيني قدك متم مسلمي بالغي يا كماتا بي كماتا أشي كازورا نجوما بكي وانكا سركيبا وانكا شيني أبندا سونكا فدي كما يقول أهد لأهد لك علي حق واجب كما متون يشي ناشي ناباك كودي كذا هيكين كنا كينا كسان كما ما واجبيني أما أيبا كابا نيمبيا كابا سبولة شيء إرنشني أو أن ذلك في أول الإسلام كوكو آمتي فرق مسلنشي وان كان جمعة واجبيني يوم كان الصحابة يلبسون الثياب الثقيلة الخشنة ويعرقون فتظهر منهم الرائحة الكريهة فرق مسلنشي يكين وشي وان كان جمعة واجبيني سبودا سابي سنة ساريغا منوي وان دي كينا دو كان زفا شيخا سيني زفا إذا موتون كما زفا إن يما يوا اتكن جكنشي كاغا واني دوين افتو واجكنشي ثو شيشي مزو الله يتي وان كان جمعة واجبيني بي كما تكشكو مسلا شران جمعة أنا جن وان واري جكنكبا kafin je mu je gaba kaga wanga ban sani ba ko magazin libam da ke bar sallah shi wani riga ke sa wata wanda ke bar sallah magazin shi wani riga ke sa ba su ba su aiki wurin ku so shi su suna sa riga mai kyau ne zo su yi bar sallah ku shi masu wanda suke magazin kuma fa shi su sa riga mai kyau su to ya kamata dai ga ka'ida ranar juma'a an kana magasin kana da wani jallabiya yana rataye masallatai yamma ko to ka jaye imam gazala kana ne ko to shikenan alhamdulillah to da kun ga ayan da Allah zai kawo muna a cikin alqur'ani so shi farkon musulunci musulmai rigansu ba riga mai kyau ma so shi aka sa riga ce ga an zo musallaci riga na dan wani doyi doyi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wankan juma'a wajibi ne falamma wassa Allahu alaihim amma lokacin da Allah ya yalwata wa musulmai wa labisu khafifas siyab shi sun ka sa riga wanda yake bai da kauri bi ma'ana sun ka sa rigan da yake bai karban wani doyi نسيها الحكم من الوجوب إلى الاستحباب شيء أنك شاف أو كنت واجبتي يكون وزو على سنة نيزو سوى شيء وان كان جمعة يضمي يزم سنة أخرج أبو أوانة عن ابن عمر كان الناس يغدون في أعمالهم فإذا كانت الجمعة جاءوا وعليهم ثياب متغيرة فشكوا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من جاء منكم الجمعة فليغتسل عبد الله بن عمر يأتي صحابان النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثم كفن تي سنة سمكو دسافي تجور ايكنس إذا لوك تن جمعة يكي باسكم واقلا سيوانكا شيس زو مسلاتي وعليهم ثياب متغيرة سنساريغا وانديكي انا دندوي
يا سس ساكيك كوا دي إرن كلا اللي جنش شيء سو دون كنسو شيفنا عن الكماري جن دعنا بوك سامو كيسلان جاي يو كوا سو دون كنسو فاو فشكا وزالك إلى رسول الله شيء سنك كي كارم وننزوا على النبي محمد تقولي يا رسول الله ورنا من أفتاتن دسافين شيء مجيء أيك تو إذا لو كين سلا إن يكاي دون الله شيء إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فساو إلا ذكر الله إذا أنك يكيران سلا كوا يبرعيكي يزوم سلا شيء تقول شيء إذا أنك يكيران سلا شيء مبرش شيء مزوم سلا شيء يا سلم ويكي شيء مزوم الله شيء من جاء منكم الجمعة دوان ديكيري ذو الجمعة أشكونكو مسلمي ورن أيكي ذاك ذو الجمعة فليغتسل تومي يمتي يكو كريمي ييوانكا كجارة جكنكا سانكا ذو مسلاتي شما ليكي والحق قسكي هذه أن هذه أجوبة غير ناحدة لتاويل الحديث عن ظاهره ece gaskiya de wanga hadisin da muke karantawa duka da jawabin shuka gairu nahida be iyaye warware fasaran hadisin da yake ya ce wankan jumu'a wajibi ne ana de kame kame ne ace farkon musulunci ne ace kaza ne ace kaza ne amma abin da yake ya kamata mutun zai zo jumu'a duka ya kamata yayi me ya kamata yayi wanka so shi ka sawa kanka wankan jumu'a kusan wajibi ne akan ka ranar jumu'a in zaka zo masallaci shin kai wanka walihadha waliza qala ibn al-qayyim al-jawzi fil hadi imam ibn al-qayyim ya fudu a cikin littafin shi al-hadi wa wujubuhu aqwa min wujub al-witr jifa wajibcin wanka ranar jumu'a karfin shi يا في كرفين سلم ويتري سلم ويتري وان كان جمعة كرفين شي أورن الله يا في ويتري ديكينا وقراءة البسملة في الصلاة كما يا في كرفي كي بسم الله الرحمن الرحيم كن سلا قسم تنزي كراتون سورة ينا يكن بسم الله الرحمن الرحيم كو منجي سنداني كو سنيتي الحمد لله رب العالمين wurin imamu shafi'i ma shi bismillahir rahmanir rahim cikin fatiha ai wajibi ne don shi zai gamu ya zama aya guda bakwai a wurin shi to wurin jumu'ar malum ma sunna ne to amma sun ce wai wankan jumu'a da zaka yi ka zo jumu'a ya fi karfin witri kuma ya fi karfin bismillahir rahmanir rahim da zaka yi a cikin sallah wa wujubul wudu min masan nisa sannan kuma ya fi karfi fiye ga wajibcin alwala idan mutum ya taɓa mace ka san mazhabin imamu shafi da ka taɓa mace alwalan ka ya yi me ya ba ta ya kamata ka yi me ya kamata ka sake rinda shi malin ya ce to wankan juma'a ya fi wannan karfi to shi ne ni da kai duka tun ba kare ba kana ganin wankan juma'a menene ba ne ke fadiwa ba littafin ke fadiwa ka ta duba littafin da kyau wa masu zakar kuma ya fi karfin mutum ya sake alwala don ya taba azzakarin shi to kun san kaman imamu abu hanifa wurin shi in kai alwallan ka taba azzakarin ka alwallan ka yi bata ba ina faɗi maka ina maka comparison don ka ringa me ganewa don ya baka maki me yasa ake me ake fadi haka nan ai imam abu hanifa ya ce innama huwa bid'atun minka manzo Allah ya ce ai azzakarin ka ma shi ma gaba ne cikin jikinka to shi an kai alwala an ka tawa kafanka alwalan ka ya bata alwalan ka ya bata ko ya ce azzakarin ka ma shi ma haka nan ne to shi she malam ya ce to wankan juma'a karfin shi ya fi wanga da zaka saki alwala ko shi jama'a musa hankali da kyau wankan juma'a sannan wa wujubu salat ala annabi sallallahu alaihi wasallam fi at-tashahhud al-akhir
kuma wankan juma ya fi karfi karfin shi ya fi yi wa annabi salati cikin tayyan karshe kun san mazhabin imamu shafi in kai atayyatullahi wa salawatu wa tayyibat haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu in kai sallama sallan ka bai ba dun baka yi manzo Allah salati ba jumhur maluma kuma sun ce sallan ka yayi me yayi to ai malan shi yace muna to wankan juma yafi yi manzo Allah salati a cikin sallah kafin kai sallama in ka koma gida ka duba littafin da kyau ka kuma haddace shi da kyau akan haka wankan juma ga baligi yana da muhimmanci wa qala shaykhul islam ibnu taymiya ويجب الغسل على من له عرق واجبين وند يك ياي زفا يي وانكا ranan juma sannan zo musallaci aw lahu rihun yata'adha bihi ghayru ko kuwa akwai wani doyi akwai wani scent jikin shi wanda in wani yaji zai cutar da me shi kai da kanka akwai wani lokaci in ka shiga musallaci ka saya sau shi ga wani bai sun saya ma kusa da kai to shi ka sa hankali wanga magana kenan na imam ibn taymiya wa qala al imam al bagawi fi shar al sunnah ikhtalafa al ulama fi wujub al ghusl lil jum'ah ma ittifaqihim ala anna as salata ja'izatun min ghayri ghusl yace malum ma sun kara wa junansu ilimi shin wankan juma'a wajibi ne ko dai ba wajibi bane amma dukkan su sun dace idan kai sallah kai sallah amma za baka ladan kai sallan juma'a ne ko za baka ladan kai sallan azafar ne don ba kai wankan juma'a ba shine magana wannan baga ira bukatar mutum ya tunani ba dukkan sun dace in dai baka yi wanka ba in ka zo kai sallar sallar yayi amma ka rashi me ka rashi wankan ladan wankan banda wannan shin za baka lada ne kaman kai azafar ko ne za baka lada ne juma'a ya kai kai juma'a saboda wanda juma'a in ya sere mai me yake yi azafar yake yi idan mutum ya zo ya samu raka'a daya na sallar juma'a raka'a daya zai tashi biya amma idan mutum in zo ya iske ana tayya na sallama shi ya bi liman in ya kan raka'a fulu zai yi wani sallah ki ne ya yi nan azafar ki ne ya yi wanga shi ne ra'ayin jumhurin maluma banda Abu Hanifa ya ce wai tun da ya ka samu tayya tare da liman daga tashi kuma baka ce zaka ta da ikama ba shi dan falsafa ne so shi ka tashi kai raka'a biyu to jumhur sun sawa mai baka samu sallar juma'a ba amma ka samu albarkacin jama'a na sallar juma'a to kuma gafar to in dai ka yi sallar juma'a ya za a yi raka'a ne ya wuce ka wani irin hali kake ciki baba ne bai da lafiya ko dai umma ne ba ta da lafiya ko dai kai ne baka da lafiya har awa da yanga ya wuce kai baka zo ka samu sallar juma'a ba kuma in ya wuce ba a yi kuma shi sabon sati kai wani irin mutum ne mutum don Allah alam yani lillazina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillah lokaci bai kai muruka mu kuma zuwa ga Allah ba eh yake juma'an ka kenan na karshe kowan juma'a in ya kai kana dokar shi juma'an ka ne na karshe saboda manzo Allah ya ce juma'a za a yi tashi alkiyama amma hankalin ka kwance bayan haka mala ya ce fal aula liman zaba ila aljum'a ga jimalan na ba mu shawara saboda juma'a nan yana da abu biyu wankan juma'a yana da hanya biyu in ma ka yi wanka saboda juma'a ko ka yi wanka saboda ranar juma'a nawa kenan
in za kai wanka saboda ranar juma'a ko da asuba ma kai kai me kai wankan juma'a kai wankan saboda me ranar juma'a amma in za kai wanka saboda juma'a da kai wankan shi kai me shi gafta kaje juma'a an ga bambancin shi ko shi ma ne yace fal aula abinda yake yafi liman zaba ila aljuma'a ga wanda yake zai je juma'a Allah ya da al-ghusl kada yi wasa ya bar wanka indai zaka je juma'a ne li'annahu qad ittafaqa ala mashru'iyyatihi wa adillati wujubihi qawiyya yace saboda yani cewa an shar'anta shi malama duka sun dace akan shi kuma dalilin da ke nuna cewa wankan ma wajibi ne ma yana da karfi والاحتياط احسن واولى متون كما يرنغا كرد يرنغا دوبان ابين دي كي نا كيويه ده كتري الاحتياط كينا ابين دي كي كيويه ده كتري واجبيني سنناني واجبيني سنناني ان كان سن زمان لافيا شي كاي مي شي كاي واجبين كما ليا ليا banda ranan da aka yi yanka akwai kwana uku ayyamut tashrik masalan ba yau ladi ba aka ce yau ladi to ba shi ki litinin talata laruba ba kwana uku ne ba eh shi mamman da kace ah ba haka bane ranan litinin ranan ladin ga da gobe ran litinin da talata har zuwa dare matukan alfijiri bai fito ba shine akan haka shi ka duba wani zai fi zaman maka alkhairi gaggauta yin wannan aikin nan yafi ka bar shi ya saura a saura an yi amma inda ragon ya gudu dai ko shanun ta bi wani ta koma farai ana fahimta ko shi aka same shi ranar laruba kafin ayi la'asar shi mu ce a imamu shafi ya ce ai tun da bai sallar la'asar ba an yayi me an yayi laya shi aka mu ayanka amma in akwai shi ba ka barin shi wannan kwano kan nan shine ana cewa al-ihtiyat mutum yayi kokari me ya dinga kokari yana gane yana ki yana kewaye abinda ake cire mai katari shi ake cire mai al-ihtiyat to shi abinda yafi shine mutum kai wanka qala sanani imam sanani shi kuma shi buga wasu budu salam sharin bulugul maram shi kuma yace wa haula'i ay alladhina awwalu al-haditha daru ma'al ma'ana wa aghfalu المحافظة على التعبد وذكر أن الجمع بين المعنى والتعبد متعين أنا يجي وي ما مثلا يجي وي وين ديك سنفسر حديث سنجي كمان أي يكن إيه زمو سنة بامي با با واجي با سنة كي وي وين يورم معنى واجبي إنا إيه زمو حكي إنا إيه زمو كذا إنا إيه زمو كذا وأغفل المحافظة على التعبد أما سن ربكنا سن من شيء كما أبين نمبو تن الله ني تن دي مزو الله يجي واجبيني يقول كرك ركش كم منيني واجبيني وذكر أن الجمع بين المعنى والتعبد متعين شيء شيء وي أما كغاني فا إنك غان معنى دبو تن الله تواجبيني معنى إنك ركشي إنك شيء واجبي إنه ده معنى حكي to kuma shi kuma ka komo kuma abin kuma bautan Allah ne to ga wajibi yana da ma'ana haƙƙi kuma bautan Allah ne to yaya kamata ka yi shi ya kamata kamar ya shi me wajibi don ka samu me zaman lafiya da kwanci hankali liman na jana fahimta mu dai ko wanga shine fikihin da muke karantawa fawo karshe malam yake abin da zamu samu amfanin da zamu samu ciki na farko zahirul hadis zahirin hadisi na Abdullahi bin Umar da mun karanta nan wajibul ghusl salatul juma'a
واجبيني أي وانكا سبود سلن جمعة. والأصل حمل الحديث على ظاهره يتي أصليك مورم مالما وحافة أحمد بن حنبل إذا مانا يا دو كم مانا أبنا دو كم مانا قدابيو أما أكوي وان ديكي فيلي أكوي كمون ديكي نانان بوي تو وان ديكي فيلي نشيك ما تايمي أي أي كدشي تندي فيلي يتي واجبيني مدوكيش منيني واجبيني يتي مانا مغنى دوكا كينا أصلي مغنى دوكا كينا. سألنا نبي وفي دليل على أن الغسل يكون للصلاة كما إنا نونا من الشيء وان كان أنا إيش نسبو دسلا جمعة با أنا إيش نسبو درانا جمعة با أنا شم فهمت كان وانجا حديثي ويقدم عليها وهو صحيح كما أنا يوم ونوم وان كان سألنا أيمي أي سلن جمعة كذا بيان أي سلن جمعة أنكاري كما كاي سلن جمعة كشيء نعم شيء يبين وان كان جمعة وفاو برين جين وان كان جمعة سووا ده هو أنا أشكرانه مي أنا أشكرانه جمعة أي جمعة بكاري با تندي رانا بيم با شيء كشيء كمان خاي نعم شيء يبين وان كان جمعة وانا دوني سلن جمعة برين جين وان كان جمعة دو كمال النعم بيان إشفا شيء شيء ويقدم عليها وهو صحيح انا غباتد وانكن جمعه كافين اي سلن جمعه شيني صحيح لانه مقصود لها سبودا وان سلن جمعه ان شي اكيممي اكيم وانن وانكا لا ليومها اما بعد رانن ان اكيمي وانكا با مالن يا كوري وانن غدن كو خلافا للظاهريه amma sabanin mazhabin zahiriya su mazhabin zahiriya su ma fina cikin mazhabin ahlus sunna su ne na biyar in ka ce abu mazhabin hanafiya in ka ce mazhabin malikiya in ka ce mazhabin shafi'iya in ka ce mazhabin hanabila na biyar a cikin mazhabin ahlus sunna shi ake mazhabin me zahiriya kowanne su kuna da litafiyo su ma suna da muhalla yudi guda tara manyan manyan litafi ne su ma suna nan to su sun soba da sauran malamu me suka ce alladhina yaruna anna al-ghusl yakfi walau ba'da as-salat suna ganin kai kai wankan ko da ma bayan sallah ne ma kaman mutum kai sallan juma'a ka kare shi kace kai bai wankan juma'a ba suka ce tunda yana cikin ranar juma'a ka zo kai wankan kawai kaga wangarai kaga bi maka daji wako to an zuwa fadin ra'ayin shi kuma shi an zuwa fadin wannan ra'ayin shi kuma shi ga ya kwantar maka da hankali bayan wannan malam yace fihi dalilun ala anna al-afdala an yakuna al-ghusl qabla al-zihab ila salatiha wankan ya kasance kafin mutun ya je sallah kana wanka bi mana kana wanka kana karewa kana fita kana zuwa mai masallaci to shin mazhabin malikiya in zaka yi wanka ka je masallaci in yin wanajin ka shi ka ci abinci in ka ci abinci ka kare shi ka tashi kai wanka ka kare shi ka je masallaci amma bayan ka kai wanka ka kare shi ka zauna ka ci abinci ka raba tsakanin shi da sallan zuwa sallan juma'a fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun kowane ne da almajiri da malami inda kullun ka ringa karatu to kullun ka ga sabon abin da yake kai baka sani jiya ba ku ya kake malam yace min hikmati mashru'iyyati hadha al-iktisal hikiman da yasa an ka ce ayi wangan wanka ranan juma'a يستدل على أنه ينبغي للإنسان أن يأتي إلى مواطن العبادة والصلاة على أحسن حال أنا سمتن يزو ورنبوتن الله دين سلا أكم في كاون كمني وأجمل الحياة دم في كاون صفة ثبوت الله ناتشوا يا بني آدم
خذوا زينتكم عند كل من مسجد غا تين القران كو ان هاي ما جاجي اما دمي فسر يا كما صلات اي بني ادم خذوا زينتكم عند كل صلات يا كوديان ادم wanda Allah ya ba ku alqur'ani ya ba ku annabi Muhammad ku yi kawa duk lokacin da za ku yi sallah ka sa riga mai kyau kar ka sa rigan da yake in wani makwabcinka in ya gani ka ji kunya kace za ka yi sallah da shi kai da wannan ana fahimta ko kar ka sa rigan da yake ba ka yadda ma cikin gida a gane ka kake yadda bamu ce ba laifi ka sa singlet ka sa short haka ka sa nikabuka cikin gida ai kai da matanka ne ya wuce ranga kai sallah ba komai in ita ta gane ka ba komai bane kunan ba komai amma shirin da za ka yi har matanka take mallam wannan kuma riga kuma ke nan kasa ta kaga sa irin wannan kake za ka yi sallah wa khasatan ranar juma'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an riga an san shi na dari guna guda biyu fawo riganga naga ce baki na zuwa rigan yake sawa riganga ranan juma'a shi yake sawa kuma ni da kai muka karanta fawo mun nace ya kamata mu gode wa Allah nana Aisha tace wai in suna daki manzo Allah in zai yi sujjada in tana kwance shin ya taba kafanta sannan yayi sujjada me yasa wai so dakin su kankani ne sosai single room manzo Allah ke da shi single room yo da wayan da rayuwar da mutanen Saudiya suke ciki da ba irin niman da mutanen Saudiya suke ciki wallahi tallahi jama'a mun je wurin malumin haramin makka ni da malumin mu na Ghana shi dai cikin malumin saboda an fara sunan shi ya zama aibi shi malamin na tambaya me muke huskanta wurin dawa shi kawo batun kudi kaga batun kudi ya dame mu shi na ce zai magana akwai dan uwan mu ana ce mai Dr. Isaac Busangane shi ya ta kafa na ce manzo kafi ya hankuri na ce ya samu kunya ce ce kai yake rashin da ya fadi wallahi maganan da ke cikin hankali nan shi malamin ne ya fadi muna da shi mun ka tashi Allah kuwa yace ya ku musulmai wa khafatan du'at wanda ke kuna kira zuwa ga Allah kuna yi ne tsakanin ku da Allah ba wai don ku ci amfanin shi yau ba don ku ci amfanin shi gobe in yalwa zai zo yan baya su sujidadi ba ku ji dadi ba shi yace wai wanda ya kawo wanga addinin ga kuna karanta tarihin shi kun ga irin rayuwar da yake yana yi yau in aka ta da shi kasan makkan ga ya ga irin rayuwar da yake murna yi ai ya bashi mamaki yawa aka dane ko to shi kana yi ne don gobe to shi kana wahala ne ka aje yaro ka nuna mai faman da nake yin ga in je ina aiki ba iya kowa na san plot ai amma ni na samun kudi ban yi na sai plot ba saboda kai ne don kai ka zama mutum ko kowa na yin kaza wani ka gane shi yayi pes amma ka ga yaran shi duka sun yi dauda amma ni shi ka gani kamar na sa riga guda amma ku shi a gane ku ban shawara saboda ku nake wannan kabar yaro ya san wannan duka baki da jama'a a tarbiyatar da yara wo a tarbiyatar da yara Allah sa mu kare duniya lafiya nabiyar annan mashru'iyyatul ghusl liman arada itiyanus salat wai an shar'anta wanka ne ga wanda zai zo sallan juma'a la kadar Allah baka ya lafiya kana gida baka ka zo sallan juma'a dama kai wankan juma'a bai ma bai zama wajibi kanka ba don kai baka zo sallan juma'a amma gairuhu amma wanda sallan juma'a bai zama wajibi akan shi ba saboda wanda lai fala yushra lahu al-ghusl
باشر أن تامي شيء يا إيوان كابا. وقد صرح بذلك لفظ الحديث عند ابن خزيمة يتي هكا يفتو فيلي حديث إمام ابن خزيمة وعندما زون الله صلى الله عليه وسلم ومن لم يأتها فليس عليه غسل وعندما زوا سلن جمعة بواجبين إيوان كان جمعة با. جماعة أنك كافي مجيغة با kai mai amfani da hankalinka shin wankan juma'a wajibi ne ko ba wajibi ba tambaye kanka kai da kanka kai wa kanka adalci randa ba kai ya kai ba babu lifi amma ka sa wa kanka inda juma'a ya kai ya kamata kai wankan juma'a ko da ma ba da yin wankan kan za kai mai ba za ka je masallaci ba kai dai kai wanka na juma'a kana juma'a jama'a ya kaifa musayi cikin mutawalat malamu suka ce amma baka son kai wankan juma'a ranan juma'a to ka kusanci iyalanka don kai wankan wannan wankan nan jama'a ana fahimta na don a nuna maka wankan yana da me yana da muhimmanci wa'in su abana nan cikin musalla cikin musulunci ya kamata mutum duka ina kana ganewa ko da ilgazat ne ko da magana ne ma na hankali ya kamata ka san kaman ina nan yanzu da ranar ta faiwa nace da ke zace maka wani alwala ne bai batawa in kai shi bai batawa shi ne kowa ya shiru shi ne ce alwalan da yake zaka yi kwana da shi in kai alwala zaka yi kwana kai kai sallah da shiwo bayan kai alwala shi ka kwanta shi kai iska ba shi kuma ka tashi kuma ka zo ka zaki me alwala ba wannan alwalan nan bai batawa amma ba sallah da shi kuma kiyaye wanda Allah zai yi maka mala'iku za su kiyaye kanna ina nan ya kiyaye ka amma ba ce ka saki alwala ba akwai addini da yake yi wanga sauki akwai shi babu shi amma ni da kai ba mu hankuri mu ringa sauraron karatun saboda akwai in akwai diyana kai ma akwai diyanka akwai matana akwai matanka akwai kannina akwai kanninka amma ba mu son wannan duka shi dai mu son kowace kowace kawai Allah ya sa mu gane alhadithu sani wa salasun ba'da al-mi'a hadisi na dari da 32 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة فقال أصليت يا فلان قال لا قال قم فارقع ركعتين وفي رواية فصلي ركعتين kaje mai gidan mu annabi Muhammad kaje wanda ake karantar da mutane duba yanda ake son mutun da alkhairi an karbo daga Jabir ibn Abdullah Allah ya kara musu yadda da shi da uban shi yace ja'a rajulun wani mutun yazo in ka duba cikin sharri ya kawo maka sunan shi ana ce mai Sulaikul Gotfani Sulaiku Gotfani ka duba wurin manal ijmali ya kawo maka sunan shi shi ka sa alama sunan shi kenan Sulaikul Gotfani wanda ke da matani bai da shari shi zana sunan Sulaikul Gotfani sinun ne da lamu da yayu da kaif sanan da alif da lamu da gainu da ta'u da fa'u da mad alif da nunu da yayi Sulaikul Gotfani ja'a rajulun wani mutum yazo shine Sulaikul Gotfani yazo ranan juma'a wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhutubu an-nas yawm al-juma'a wawu nan muna ce mai wawul hal al-halin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yi da mutane khutuba ranan juma'a
فقال شيء مزون الله يجي أصليت يا فلان يا كيواني فلان واني يا كيواني كاي سلا كفين كذبنا كجفاو كاي سلا كفين كذبنا قال لا شيء بين سلا قال شيء مزون الله يجي كم تاشي فرقا ركعتين قيركا قدائبو سانا كذبنا وفي رواية وني رواية شمذ الله يتي فصلي ركعتين كي سلا ركعا قدائبو سانا كذبنا شد إذا لي من خطبة أنا سلا كوا سلا تو كافمو مكورام راي مجي أبين دسو معلوم من سن كفت وجوبا اختلاف العلماء karanga fahimtan matanin hadisin sannan karanga kuma fahimtan kuma sharin da maluma ke da ba ikhtalaf al ulama fi man dakhala al masjid wa al khatib yakhutub maluma sun kara wa junan su ilimi cikin shani wanda yake ya shigo masallaci ranan jumu'a limami na khutba hal yusalli tahiyyat al masjid shin ya gaida masallaci rak'a biyu sannan zamna aw yajlis wa yansitu lil imam ko ko zai zamna ne ya saurari abin da liman zai fadi wani ciki za a yi fa zaba shafi'i imam shafi'i wa ahmad da imam ahmad malami da almajirin shi kenan da imam ahmad ya karatu wurin imam shafi'i lokacin da Imam Shafi ya je Baghdad ya je Iraq ya je ya iske Imam Ahmad bin Hanbal na yaro karami shi zuwurin Imam Shafi ya yi karatu lokacin da Imam Ahmad zai fara karatu wurin Imam Shafi ne lokacin Imam Malik shi ya mutu to shi Ahmad bin Hanbal almajirin wane ne Imam Shafi to ci إمام الشافعي ده إمام أحمد كشيء وأصحاب الحديث ده معلوم الحديث سو بخاري سو مسلم سو أبو داود سو الترمذي سو نسائي سو ابن ماجه سو إمام الدارمي إيرينسو سو كشيء معلوم مي معلوم الحديث إلى أن المشروع له الصلاة abinda anka shar'anta ga wanda yake ya shigo cikin masallaci liman na hutuba yayi me yayi sallar raka'a guda biyu mustadillina bi hadha alhadith saboda sun kafa dalili da hadisin da muka karanta yanzu ga ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sai ku gadfani kum fa salli rak'atain tashi kai raka'a guda biyu suka kawo sabon hadisi kuma إذا جاء أحدكم يوم الجمعة والإمام يخطب فليركع ركعتين إمام مسلم يرويتكم مشكين جمعة منذ الله صلى الله عليه وسلم يأتي إذا انتيونك يذور على الجمعة على حال لمن خطبا يكو كري يركع ودابي كسا وانغان كلم كفا مكاري سا نمو ولي مغنى ناتب ولي وا أما يكارك مشكا كان هنكلم وذهب مالك إمام مالك شيخ من مالك إمام الشافعي كنا ده إمام الشافعي ده أنك كاوش ده أكفتو ده شي ده جن أفغانستان جن ده أكفتو ده شي ورن إنا يارو كرمي أنك كاوش مكة ده أنك كاوش مكة shi umman shi ta kawo makan nan bai biya mata bukata shi madina shi ta kai shi madina wurin imam malik wurin je yi karatu to imam malik da abu hanifa amma abu hanifa shi rayuwar shi iraq shi yayi rayuwar shi imam abu hanifa da imam malik su suka rayu lokaci guda amma imam abu hanifa ya gimi imam malik lokaci kamar shekara 10 amma ba karatu tsakanin su she dai wanga na iya zo ya ji me ya jiwani yayi karatu wanga na iya je jiwani yayi me yayi karatu ana fahimta ko
تو إمام مالك ده إمام أبو حنيفة سنجي إلى أنه يجلس ولا يصلي إذا موت إن يازو إن يسكلي منا خطبة تو يزمنا كري يسلى كنت وسانم وانا مسلى تشيون كما سنجا أنزو وانا زي سلى أقول يزمنا يكزم أكيكو دنيشي to ya bi mazhabin wane ne imam malik da imam eh da imam abu hanifa to wanga abinga shi da naje misra na gani muhammad sai tantawi shehu al-azhar idan kana cikin bus ana kana cikin hostel she liman in yazo in farkatu an zaka rakai an zaka sa shi ci zamna mana ai kana cikin gida ai هل لمن يمي يزو زمنا يوم كنا فهمتنا أنا نونا مك تربية نيو تربية يوم كنا كيسول لادن أيا كما تكذو كافل لمن يمي يشغو جماعة أنا كراتو با بكي كوي بنيو إني ذا كرنجا كرنت بكي دي كاي برناو تناني ناچكين أبين دسكي يسو سي والله تلاي to shi imam malik da abu hanifa suka ce ya kamata ya zamna to ku kuma me yasa kuna da dalili ne ga wayan ga sun kawo dalilai guda biyu duka na cikin sahih buhari da muslim kuma kuna da dalili ne wai Allah ya ce wa idza quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu idan ana karanta alqurani ku saurari ku yi shiru lokacin da liman ki kan minbarin nan yana karanta ayan alqur'ani yana kuma karanta hadisi ko bai karantawa to shi ku yi shiru wa hadis idza qulta li sahibika ansit yawm aljum'a faqad lagawta kuma zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ce ma abokinka ko dan uwanka wanda ke kusa da kai yana magana shi ka ce yi shiru faqad lagawta to kai ya sashin magana mana kai maganan banza wa man laga fala jum'ata lahu wanda kuma yayin irin hakan bai da lada bai da ladan jumu'a aya kuwa sallagu la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima akadtum al ayman ko fa kafaratu wani sura ne maida masha Allah to saboda shi hadisin da ayan da suka kawo ke ga da hadisi wajabal mustahibun as-salata an al-aya bi ajuba imam shafi da ahmad ibn hanbal sun ba da martani kan wanga hadisi ayan ga da hadisin da wayan ga suka kawo ga sun ka ce na farko suka ce anna hadhain al-hadisain mukhassasan laha على فرض إرادة الخطبة بها وكذلك مخصصان للحديث للآمر بالإنصات فكذا وي وانغا حديثي غدا بيو ديكي أنكف دليل دشي مخصصان لها أنكي بانچيشني غوان ديكي زي يي مغنى با وان زي مي با وان زي سلا با يبانا نعم فانتا كو sa'annan kuma ayan ma haka nan an ga kebance shi in dai mutun zai karanta maka alqur'ani ya kamata ku yi me amma ana karanta alqur'ani wannan magana ba batun wanga ake yi ba wangan ga hadisi ya zo ya kebance shi ya ce ka iya kai me ka iya kai so shi imamu abu hanifa da imamu malik ku yi hankuri akan haka wajaba abu hanifa wa malik abu hanifa kuma su da malik suka ce su ma su yadda ba amma kaga malamin ga bai tafsir Allah ya ta nuna cewa dalilin abu hanifa da imam wa imam malik bai da karfi kaje mun yi fali wai ba wai
وأجاب أبو حنيفة ومالك عن حديث الباب بأجوبة واهية، أي بأجوبة ضعيفة. ثم بعد مرتني أما مرتني سنن بيدكر في سم لا يركن إليها في عدم الأخذ بهذين الحديثين صحيحين صريحين. يجي أبند سنك كف الدليل شنا لا يركن إليها، أي لا يمال إليها باكر كتازوا قريش. أنا فين دكو إيه باكر دغلا كنش البلاربي لورنا تفيا ذي باك باك لورنا نعيش يجي ركن السيارة هنا ركن السيارة هنا باك إيش نعى منا يبي السيارة ورين نعى كلهم problems شاذوا يبي توم عندنا سنن بيدنا ذا باك ولي kula fahimta ko bi danda za fakin shi wa so shi mana maganan da sun ka kawo ba iya a dogara kan shi don maganan sun bai iya tuni hadisi sahihan ga don hadisi sahihan nan guda bin duka cikin Buhari da Muslim suka yi me sun ka zo akan haka Abu Hanifa Imam Malik shi ku ba kan ku hankuri in dai mutun in ya zo ana khutba ya iya me ya iya salla raka'a guda biyu walidha qala an-nawawi سوى شيء إمام النووي يأتي في شرع مسلم عند قوله إذا جاء أحدكم والإمام يخطب فليركع ركعتين وليتجوز فيهما كغشيا إكاريكو ديكي كون غاديسي يأتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يأتي إذا جاء أحدكم إذا ديونكو يزوران الجمعة والإمام يخطب على حال الديمنا خطبة فليركع ركعتين ويركع غدا بيو اما شيكي وليتجوز فيهما يسسو كاسو كان ذاك ركع غدا بيو كما كدوغو ركع فرقو كدوكو دوغون سورة ركع نبيو كما كدوغو كييسو كججيرو ككجر تاسو سان شيكي سال شيكي هذا نص لا يتطرق إليه التاويل يجي وانغ نسيني واني فسرا دبن بيش جيش أكن هكا أمتون كازو لمن نوحتوا كاية كيمي كما دون الله كوائي كوكري يسيلي تافين فاو اندي كان أكراتو كيو كريك ماكا سيلي تافين كاو كان أكراتو كنان كنان kama shi ka zama guntun limamin gwonku wala adhunnu aliman yablughu hadha al-lafz wa ya'taqiduhu sahihan fa yukhalifu imam nawawi ya ga magana ya ce wai wanga nasi filini wani fassara da ban bai shi ganshi shi ce wai bana zaton wani malami يبلغ هذا اللفظ وانغا حديثي يزو ده وانغا لفظي يزو مي ويعتقده صحيحا كما يدك من حديثي انغا يا انغانتا فيخالف شيء صواب مي بيهوا اندي ما لبيني اكن حكا امام ابو حنيفة دي امام مالك دي يان ابو بيوزا مچي شيء مچي اما بسوغا حديثي مبا كوكو حديثي سورنسو بي انغانتا با dan kuna fahimta saboda mu samu musumi mufta don ba zagin malami ba cewa ya fai kwarai don san fadi abu dewa wanda yake mun kama mun amfani da shi kuma bukata mu ya biya karshe dai malami yace mashru'iyyatu khutbati al-juma muka fahimci hadisin ga muna fahimtan cewa khutban jumu'a guda biyu ne akwai khutba na farko sannan akwai khutba me na biyu wa anna hadha min shi'ariha alladhi yalzamu al-ityan biha wanga khutba guda biyun ga shine alaman sallan jumu'a ya kamata yi shi jama'an najana fahimtana to shi muna da gyara dewa wani gyaran baka iya kai shi wani da yayi hutuba da ya zanna da ya tashi no shi fara magana cikin Hausa kawai kuna ba ku lura da wannan ko
koje kuje ba kulura shi ya kamata in ka tashi ka kawo koda wani magana guntuni ya zama dai ayin hutuwa gudanawa kuma kana fasaran Hausa amma da ya manganin shi da ya zama na tashi wani godiya ya tabbata ga Allah magana ya kare to hutuwa dai ko duye don hutuwan farko ne shi ne yake fasara wawo hawo ya hutuwa ne kana kai nan kota lura da ba ma ina ba ka ra'ayi bane littafin nake karantawa nake faɗi maka wani malami na wani abu daban abin gangan a gane sosai sa'annan malam yace istihbabu rak'atay tahiyyatil masjid wa ta'akkuduha an so mutun yi raka'a guda biyu gaida masallaci in ya shiga masallaci ko da liman na hutuba kuma yana da karfi لكون النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالإتيان بها حتى في هذا الحال ثم زو الله يهورو أجيد مسلاتي هلو كشند أكي خطباما سألنا نأكو أن الجلوس الخفيف لا يذهب وقتها وسنيتها لأن الرجل جلس فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يقوم ويصلي ما لا يأتي زما كدن بينونا شيء ولوك النافلة النياوتي كم بينونا سنة النياوتي سبوا دباؤن الله نسوله كل قطفاني أي ديزو يا زمنا ديزمنا شو مزال يأتي كاي سلا شيء شمي بيبا شو مزال يأتي مي تبغى كشوا أي تندي يرجع يا زمنا أكاله شيء أمر يمي كنا فين يا جماعة وضع الله برياتها نهدو جواب الكلام حال الخطبة للخطيب ومن يخاطبه هو يا خلتا دواندكي خطبة يهي مغنى سأناكما واندكما يكي مغادشنكما يا خلتا شما يرنغ أمساوا سوى لك قائدة اللي منا خطبة aishirun ake yi to lokacin da liman ya bari yana magana da wani ya bar hutuwa ko bai bari ba ya bar hutuwa so shi kun ya koyi magana kai da shi liman nan yana fahimta ko da yake ne nabi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya kawo mai mutun zai musulunta manzo Allah ya bar a kawo mai kujera ya zauna ya sauka kan minbar ya zauna ya aje shi su yi fira ya musulunta da shi sannan ya koma ya ci gaba kuma da hutuba ga duka sunna ne na annabi mu annabi Muhammad amma a kawo wani za mu sunta da shi to Allah ce mai mun kare sallah mun sunta da shi kafin a kare shi ya fadi ya mutu yanzu wani kafiri liman ko dai ladan ana fahimta ko zai bi ka da magana kenan zai bar ka da magana kenan mun mutun yace zai musulunta ko cikin dare ne kaka bar ya waye gari in ya biyo ka malam wani ina son musulunta ina son musulunta kaka ce mai yace gobe lakana mai kalman shahada na musanta da kai amma gobe na kai karu malam wani gima kuna fahimta na fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sa annabiyya sallallahu alaihi wasallam la yaskutu an khata yarau fi ayi hal manzo Allah bai yin shiru in yaga kuskure cikin kowane hali kaga da muzo Allah ke kan minbari yaga wani ya zamna nan bai yi sallan nan ba ya ga rashin sallan nan kuskure ne ko ba kuskure bane ya yi shiru ki tashi zai tashi gyara na karshe mal yace Allah ya zida fi salati ala rakatain bi kamata don an ce kuma ka tashi kai sallah kuma kai raka fudu ba a don wani gwani ne da an ce shi wuce nan ba raka biyu aka ce kai لأنه لا بد من الإنصات للختيم سو دباب مكوا أنا سون كيشرو كسولار وندي كزي خطبة جماعة كرشم مغنمو دون دام سيكيغا كرشم مغنمو معلوم ما دوك سنداتي إذا موتون إيزو مسلاتي رانا جمع شيء يزمنا سواء يأي نافلة
kobe na fula ba ina zamni she liman yazo da liman yazo she an ka tashi an ka yi kiran sallah shi zai tashi khutba haramu ne bi dalada amma lokacin da liman ke khutba she lokacin kazo wannan akwai me dama jama'an nan an fahimci wannan ko an gane wannan ko to nan zamu aje karatu in Allah ya kai mu samun sati kuma she mu ci gaba da kadan kadan dai Allah rufa mu asiri an akwai tambaya shi ayin ba ni kuma tambaya kuma to shi kenan na'am malama sun karawa junan su ilimi akan wannan kadiya saboda abinda ake bukata mutanen garin su fahimci abinda ake nufi amma da yake mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da larabanci yake yi to shi she suka shiga sakiya suka ce abinda yake yafi shine ayya ayi larabanci idan an ka kare shi ayi wani yarin daba to shi shine sunna amma idan an kai aka tashi kawai kana yin turanci ko kana yin gwanjanci ko kana yin musanci kawai malum ma dai wasan ce baka yi khutuba ba to shi wanda yake yafi shine wanda duniya duka ke yi yanzu banda kasashen larabawa don kasashen larabawa dama shi menene larabancin suke yi to shi wanda yake yafi kenan ayi larabanci an kare shi a juya shi zuwa gwaniyar shi yafi wannan shine na'am ba wani tambaya kenan to Allah ka ba mu lafiya Allah ka rufa mana asiri abinda za mu ci mu sha na'am malam bayan za mu tashi ba wani hadisi da yake ya tabbata ya ce ga addu'an da yake ana yi akan haka addu'an mutlak ne mai wutuwa duka in zai zauna sai ce aqulu ma tasna'un wa astaghfirullaha li wa lakum ko wa astaghfirullaha li wa lakum sana shay mai shay zama kuka ce saluhu tawfiq yastajib lakum ku roke shi abin da yake akwai katari a ciki ya amsa muku wannan lokaci shay ya zamna maluma duka sun ce ba wani hadisin da yake ga addu'an zai amma kakkabar wannan lokaci ya wuce saboda ranar juma'a akwai lokacin da Allah yake karban addu'a ya kai wannan lokacin nawa kenan kuma fi yawanci ranar juma'a dai in dai ana sallar juma'a wannan lokacin nan an fi ganin lokacin da Allah yake karban addu'a kenan an gane ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.